Sunana Zinaru Muhammadu Gidado, kanwa ga Saratu Gidado. Ni nake binta, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ita. Yau Allah ya karɓi rayuwata, duk da akwai bayanai da suka nuna tana ma bacci da sauransu. Ko za ki iya ɗan yi mana ƙarin bayani kan yaya kuka riske mutuwar tata? To, gaskiya jiya da daddare muna tare da ita lafiya, amma dama tana fama da mura, chronic mura sosai, tana damunta don numfashinta ma da ƙyar take, amma a haka take harkokinta, tana wannan murar. To sai zamana yau da safe bayan an tashi da asuba an yi sahur, koma wannan da ta yi to bata farka ba, sai karfe 1 sai aka zo aka ce min in zo, momi bata fito ba. Sai muka taso muka zo, aka yi ta buga kofa shiru, na buɗa na karya net na tagarta, sai na gano ta a kwance ko motsi bata ba, sai na ce ta rasu. Sai yaro ya zo ya balla kofar, sai muka shiga sai muka tarar ta rasu. An yi babban rashi, abin baya misalta ba, sai da zan kwatanta abin ba yadda na ji rasuwan nan. Ubangiji Allah ya gafarta mata, Allah ya kai haske kabarinta. Kina daga cikin waɗanda sun jima kwarai da gaske a wannan masana'anta ta Kannywood. An jima ana hulɗa da ita Hajiya Saratu Gidado da su. Da me za ki fitina ta? Ina tana ta wurare da yawa, saboda mun daɗe da ita a masana'antar nan, sannan ma fim ɗin muka yi da ita ma ba zan ma iya tana su ba, suna da yawa. Ta fito a babata, a yata, a uwar miji da sai sauransu dai. So mun yi mu'amala ta arziki da ita, da sadda haka haɗu za a yi mu'amala ta arziki, ta tambaye ka 'yan uwanka, 'ya'yanka, kowa da kowa ta tambaye ka. So akwai fuskantar juna da mutunci da mutuntawa. Da daraktan mu ɗaya da ita, inda tana location za ka ga mu tare da ita. Har na zo ma Allah ya sa na auri daraktan, na haihu da shi na rubuto. Duk sanda da kan sai ta ce ni ƴata nake tambaya, bana tambaya kowa, ina wannan ƴata wata darakta, shi nake tunata gaskiya. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gaskiya fi sabilillahi ba zan iya tuna yaushe na ji mutuwar da ta girgiza ta tayar min da hankali irin mutuwar Anta Saratu ba, saboda ko jiya ma ni sai da na sa abu a status sai da ta yi magana. To ban, kawai dai abin ya zo min wani iri, na ji shi kamar gaske kamar ba gaske ba. To amma ba abin da za mu ce, sai dai mu ce muna son ta, amma san da Allah subhanahu wataala yake mata yafi. Muna mata addu'a da fata alkhairi, Allah ya sa ta huta. An ɗau lokaci ana tare a masana'antar Kannywood. Da me kike tunawa da ita a masana'antar? Wallahi ni gaskiya abin da zan daɗe ina tunawa da ita shine cika alkawari da magana ɗaya da gaskiya da kuma son zumunci. Saboda duk abin da za ka yi na alkhairi, in ka kira ta za ta zo, ko ma baka kira ta ba, in dai abin da ya shafe ta ne ya ga ya kamata ta zo a matsayin zumunci za ta zo. Amma duk abubuwa na al'amura na da nawa da na jama'a da yawa tana zuwa, kuma in ta ce za ta yi za ta yi. To tana da magana ɗaya, kuma ba ta shiga abin da ba ruwanta, tana da kirki, tana da mu'amala. Allah ya gafarta mata. Wani fim za ki tuna wanda kuka yi tare? Wallahi ko awa 16 da na duba ba ta yi da postin din wani sin da muka yi wani fim ne da ita ba, muka fito a matsayin ya da uwa, ta fito a matsayin babata. So ni mun yi fina-finai da yawa da ita, mun yi zumunci sosai. To fina-finan da yawa gaskiya, amma yanzu haka a page ɗinta last post ɗin da ta yi bidiyon sin ɗin ni da ita ne muka yi fim.